sunan ibn kathir shamsuddin na jin a cikin sunansa akwai shamsuddin ne ko menene din isma'ila sunansa isma'ila amma na masa lakabi da ko shamsuddin ne ina jin ta amma dai ai ba sunan ibn kathir ai babun koyi bane ana koyi ne da sunayen da suka zo zamanin annabi bai canza su ba so duk wanda ya sa suna ba za ka ce in ibn kathir ya zama sunansa mai kyau ko mara kyau wannan ba abun koyi bane abun koyi shine annabi wani sunaye ne annabi ya ga sahabbai suna da shi bai canza ba wanne ya canza duk sunan da annabi ya ji ana kira mutum da shi bai canza ba har mutum ya gama rayuwa a wannan zamanin wannan sunan ya tabbata duk sunan da aka yi zamani annabi ya canza shi ko ya gyara shi ko ya bada ka'ida cewa a nisanci irin waɗannan sunayen to wajibi a nisance su wannan yace ko me asalin sunan tarmisu gaskiya ban san tarmisu ba ina malam dan Allah menene fassarar sunan manubiya shi ma ban san ma san manubiya ba manubiya to ban sani ba yace me ingancin sunan Muhammad Fuad ai zuciya kenan ko Fuaduka Fuad zuciya kenan kawai sunan zuciya to zuciya ya sa mutum zuciya mai kyau ne ko tunda zuciya tana kunsar soyayya da girma da idza salaha al-jasad kullu sosai tambaya ta tace ni sunana Ulaiza masiya ba san Ulaiza ba shi ma to ina ake samu waɗannan daga ina sunan ya samu asali ko ma'anar sunan wato da muka yi ta bayani akan illar suna mara kyau shine fa jama'a suka dinga aikowa na duba shafin mu ma naga ya cika da tambayoyi suna na kaza to kaga wani sunan naka ba amma san ma'anarsa ba mace za ta iya yin tsarki da dutse inda bata samu ruwa ba to ya za ta tsarki da dutse ka san kuma wannan tambaya ce fa dan malamai suna ta bayani yadda za a tsarki da dutse da toilet paper to ita mace za ta iya tsarki da dutse a gani ai fitsarin mata ba irin na maza bane wanda ce malam ka ce ahlus sunna mu yi waka to malam wakar da kida a kida ai da ba aka kalla kida ai da ban ko za a iya yin waka ba kiɗa ai duk waƙoƙin da muka wani su Sa'adu Zungur na suwaye ai duk ba masu kiɗa bane kuma waka ba kiɗa ma ita ce ta wa'azi dan ita ce ake saurare a nitse amma ta kiɗa ai ba ma a jin ma'anar waƙar kiɗan tsuntsiyar ake bi kawai tsuntsiyar ake bi kawai wannan dama ta cashewa ce wanda yace wai waƙoƙin yau sai da kiɗa za su karɓu gaskiya ba haka bane akwai waƙoƙin da za su karɓu ba tare da kiɗa ba akwai su kuma suna nan da yawa kuma ana yin su har yanzu kuma karɓaɓɓu ne kuma babu kiɗa a cikin su amma an yi amfani da kari mai daɗi da amshi mai daɗi amma babu kiɗa a ciki kuma ta karɓu akwai su ni ina jin wasu da yawa ba kiɗan kuma a ciki na'am a kai tafi ai ba wata ɗabi'a ce da malam a harbi ne muka harbo gafiya da mage oke maharbi ne shi muna harbo gafiya da mage a musulunci halal ne cin su a'a annabi ya hana kashe muzuru sallallahu alaihi wasallam yace muna tawafina ko tawafat ya hana kashe su kaga muzuru ai me ma ya mato wani nama ma zaka ci a jikin muzuru ai ka bashi kawai yayi maganin bera wani ya sun ce karahiya ce malikawa suke cewa cin gafiya da cin muzuru tunda nassi bai zo karara akan gafiya ba ma sa cewa muzuru gafiya suke cewa cinki karahiya cinki banza barin ki banza to kaga wannan saboda wasu sun ce ta yi kama da bera dabi'a su ɗaya da kuma tana shiga kabari tana cin kasusuwa da mutane to ai kaga yanzu ga lasa fe ba ma ne yace yayi a gamu da lasa ka gani dama duk daga cin irin waɗannan dabbobin ne duk abu waɗannan cutuka ebola ma na ga daga ɗan biri ne da lasa kuma daga ɓera waccan kuma daga jemage to aje zuwa ne corona daga jemage wannan kuma daga lasa daga ɓera
ebola kuma daga biri. Duk bushmeat nan ne ake ta ci, a kiyaye su, a ci wannan mai daɗin mana aka rama kallon. Bushmeat ko? Wanda ce malam ina neman addu'arka da ta sauran al'umma, na buɗe sabon guri ne don gudanar da kasuwanci, to Allah ya yi wa wannan guri naka albarka ya kuma sa maka albarka a wannan kasuwanci da ka fara, ya kuma ka kiyaye abubuwan da annabi ya faɗa guda biyu, iza sadaka wa bayyana burika lahu ma fi bai'ihima, kai gaskiya kuma ka dinga wa mutane bayani, ka ware masu arha da masu tsada da masu kyau da marasa kyau wanda mutum yake so ya dauka. Wannan dan China ne, wannan dan India, wannan dan Japan, wannan dan kaza, wannan kudin sa kaza, wannan kudin sa, wannan kudin sa kaza. In za ka yi order ka dinga yo mai kyau, in ka yo mara kyau kuma ka faɗa wannan ba ta da kyau. Malam naji wani malamin sunna ya ce yin tasbihi da hannu shine sunna, kuma cayi tasbaha ba bid'a bane. Dan Allah malam ai mun karin bayani. To ai shi ya kamata da yayi wannan bayanin ya maka karin bayani din. Kaga wani ba zai bayani kuma wani ya karin bayani akan abin da wani ya faɗa ba, karama kallahu. Shi da ya maka bayani yace asali ana kirga tasbihi da hannu, haka ne. Malamai sun ce yana da siga kusan guda 4 ko 5. Siga ta farko, ka ɗora wannan hannun akan wannan, gaɓoɓi uku ne guda 15, sai kai haka, subhanallah subhanallah subhanallah, daga sama kana yin ƙasa, daga kai ƙasa kana yin sama, subhanallah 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 subhanallah, in ka zagayo kayi 15, sai ka koma kai 15 sai ka cike 3. Wasu kuma suka ce daga sama za a yi wa ƙasa, subhanallah subhanallah subhanallah, kana yi wa ƙasa kenan, maimakon kai sama kana yi wa ƙasa, ka lissafo a ƙasa. Wasu kuma suka ce a haka za a taho, subhanallah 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 subhanallah, haka zaka yoshi a jere. Wani ma ya ce shi wannan sifa ita ce ya ga magabata sun fi tahowa din, ko a tattaba kowane yatsa haka a jere, ba a yi dan yatsa 1 3 ba, a tafi haka a jere, 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3. Kaga an samu wannan hurhudu sau 3 ya zama 12, ga 3 kuma ya zama 15. Wani kuma yace haka suke ta baya suke haka, subhanallah, saboda akadu aka ce akadu kuma sai ka dora akan nan, subhanallah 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 subhanallah. Wasu haka suke yi. Wasu kuma suka dora hannun akai haka, sai su guda biyu, subhanallah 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 subhanallah, yadda in suka tafi kawai sun kai 30. To wannan duka dai masu dan yatsan kenan. Wani kuma baya iya yi da dan yatsan, duk yadda ka kai sai ya rikice, ya gwada adadin baya samuwa. Shi kuma gashi wannan sigar guda 6 annabi ya faɗa, sai dai ka ɗau ɗaya ka dinga yi ko ka dinga caccanzawa. Akwai siga mai 100 guda 3, akwai siga mai 99, akwai siga mai 10, akwai siga mai 11, akwai mai 25. Mai 100 din kala 3 ce, akwai subhanallah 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 33, walhamdulillah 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 33, wallahu akbar wallahu akbar wallahu akbar 33. Sana a cike 100 da la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ita dai wannan din kuma zaka iya yin haka, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. In kai 33 shikenan an samu 99. Ka dinga har hade 3. To sai ka cike 100 kuma da wannan. Akwai kuma wacce zaka yi subhanallah subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 34. Kaga shi ma ya zama 100, amma kuma ɗaya ce aka yi ta 34. Anan ba kawo la ilaha illallah ba. Sannan akwai kuma wanda za a yi subhanallah 25, walhamdulillah 25, wallahu akbar 25, wa la ilaha illallah 25. Kaga shi ma ya zama 100. Akwai wanda za a kuma subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 33, sai a tsaya haka, ba za a cike 100 ba. Akwai kuma wanda za a yi subhanallah 10, walhamdulillah 10, wallahu akbar 10.
akwai wanda za subhanallah 11 walhamdulillah 11 wallahu akbar 11 to duk wannan. To wani wanda baya iya yi da hannu zai iya yi da carbi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin fatawa mujalladi na 10 ya ce babu laifi wanda ba zai iya da hannu ba ya da carbi. Haka nan Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin ya ce jan carbi ba wani laifi yake da shi ba, amma ba a son kame da carbin ya zama kayan kwalliya ko kayan bayyana ibada. Yanzu wani zai nemi carbi iya tsawonsa iya tsawon carbin, kuma yana tafiya ya koya rataya shi a wuya ko kuma ya rike shi a hannu yana yawo da shi, wai yana ga wannan calculator ce fa, yana ga wannan calculator tana nuna shi na Allah ne, sai ga ana ja kwas kwas kwas, ana wani gaba da hannu haka. Yace to kaga nan riya ta shigo, ko wani kaga yana tafiya ma kawai jan carbin yake amma ba abin da yake cewa, ja kawai yake ba abin da yake cewa. Wani ma ya mai da shi fashion. Akwai wani da na shina in ya sa korayen kaya to koren carbi ne, in ya sa shuɗaye shuɗin carbi, in match to yanzu wannan da mai kama da ibada ya kama ko da kwalliya. Sannan a gane carbi bai da alaka lamin qaribin wala min ba'idin da addini, ba shi da wata alaka da addini. Calculator ce ta lissafi. Wani abu aka sa ka yi guda 100, sai kake son ka samu abin da zai taimaka maka ka yi 100 daidai, sai aka ce ka yi da ɗan yatsanka, sai zama kai kuma kana da wasu wasi 100 baya samuwa ko ba a so ka haura 100, sai ka nemi taimakon wata calculator da za ta baka lissafi 100 nan daidai. Kaga annan ta zama wasila ce zuwa ga tabbatar da adadin sunna, ba ita ce sunnar ba, wasila ce ta tabbatar da sunna. Kamar da muke amfani da sifika wajen isar da sauti, to haka nan kuma adadi ne ake so ka yi 100, sai wannan calculator za ta taimaka maka ka yi 100. Da ka gama 100 sai ka nemi guri ka aje ta, amma ka mai da ita kuma alama sha'air ne na addini. Wannan an ganka na Allah ne, in ba a ganka da shi ba kai ba na Allah bane. To kaga wannan shine malamai suka ce wannan ne basu karba ba addini. Amma amfani da shi ai lissafi, malami na farko ma wanda ya fara kawo ya zafafa akan magana carbi shine Sheikh Bakar Abu Zaid. Yayi littafi a Subha, anan ne ya dinga rafkar carbi, ya dinga rafkar carbi, ya dinga rafkar carbi. So da haka sai ya zama daga nan duk wanda ya karanta wannan littafi ko yana dan jan dan karamin ma sai ya wurgi da shi. To amma ra'ayinsa kadai za a dauka. Akwai malamai da yawa wanda suka gabace shi sun yi maganganu. Cikin Nail Autar Shaukani yayi dogon magana, ya ka kawo yadda abubuwan suke. To kaga wannan ba za a fitar da shi, ba za a dauke shi a bashi matsayin da ya wuce nasa ba kuma za a ce ai wurgi da shi gaba daya, ba za a mai da shi calculator ta lissafi ba. Ko da calculator yanzu akwai ma carbin yan boko, wannan na dan canan nan, ka gani counter ta shine carbin, counter shine shi ma carbin ai ana samu alama ta 33 ko wani malami Allah ya ji kansa Sheikh Umar Kabo wata da yace sun je wani gari suka tarar da wani liman yayi wani carbi, kowanne ɗaya zai yi girman hannunsa in ka dunkule. Yace kai ka san bai ba ma ya jan ko wani zikiri ko wata addu'a, kawai dai a dinga dai jansa yana kwas firgita jahili. To yace suna sai wani yake cewa da yake yana jada sai yake cewa maza ice tadda ice, maza ice tadda ice, maza ice tadda ice. To aga wannan shine so daukar abu da zafi ko zafafa abubuwan da bai kamata a yi zafi a kansu ba shi yake kawo guluwi a cikin addini. Sai wani ya rike dan carbinsa kawai yana dan ja wani sai ya zo ya ce masa dan bid'a. Calculator kawai mutum ya rike calculator ya zama dan bid'a. Bid'a daga aikin zuci take farawa. Yanzu wani yana nan zuciyarsa cike take da manyan bid'o'i na itikadi. Itikadi shine mafi muni a cikin bid'a. Ka kudire wani abu ba daidai ba game da Allah, ko ka kudire wani abu ba daidai ba game da manzon Allah, ko ka kudire wani abu ba daidai ba game da lahira ko game da addininka. Waɗannan aqaidin zaka ga duk kutubul aqida an ka duba zaka ga waɗanda ake raddi ga ƴan bid'a aqidunsu ake farawa, sai kuma a zo ayyuka, sai kuma a zo aqwal, faɗan maganganu. To sai kaga duk an sannafa mu'tazila, khawarij, akwai kuma sha'air
wasu sha'air ne na bid'a, wasu kaza kaza ne, amma sai a yi hukunci da zafi akan abubuwa, kuma sai ka ga daga baya ɗalibai su kuma yazo su ɗauka sai su zafafa, sai ga wani akan carbi ya daina wani magana, ko sun daina gaisa ko ya daina bin sa sallah saboda yana jan carbi. Shi kuma wataƙila yana da aƙidar khawarij, ko yana da aƙidar mu'tazila, ko yana da aƙidar murji'a a zuciyarsa, amma yana yaƙi da wanda yake jan calculator. Malan shin ya halatta budurwa ta huda hancinta saboda kwalliya? Kwarai. A cikin littafin Subulus Salam, inda ya kawo maganan jariri, ana wa jariri kaciya, ya kawo abubuwan da ya halatta a taba a jiki, sai kawo huda kunni. Kun ji maganan da ta taso. Mata suna kwalliya a gurare sanannu, akwai kafa, akwai hannu, akwai fuska. A hannu suna sa awarwaro da zobe, a kafa suna sa manduwa wacce ake daurawa tana kacar-kacar haka, akwai ta gwal, akwai ta azurfa, akwai ta kaza. Sannan a fuskar su suna sa dan kunne, suna sa sarka, suna sa kuma barimar hanci. To sai ce to huda kunne da huda hanci domin sa barimar kwalliya ya halatta ai ma yarinya? Sai ce malamai da yawa sun kawo ba laifi mace ta huda hancinta, ta huda kunnanta, nan ta sa dan kunne, nan ta sa barima dan ta yi mijinta kwalliya. Musamman akwai kasashen da ma sun fi ma daukan kwalliyar kan hancin ma fiye da ta kunnan. Yanzu kamar yankin India da yankin Pakistan da waɗannan yankunan, su ai in ma baka yi fatawa a nan ba ma, mu nan ne ma huda hancin sai daga baya zo. Amma zaka ga su akwai kasashen da kafin ma kai fatawa ma an riga an huda, ko a gidan lema aka haife ta tuni an huda, an sa mata yan bari mata. Da haka da huda hanci da huda kunne dan kwalliya ga mata, wannan an yi rukusa. Malam ya hukuncin mace ta dau Qur'ani ta karanta alhalin tana haida? Wannan matsala an dade ana tattauna ta, amma a takeici kauli uku ne akai. Kauli na farko, malaman da suka ce za ta iya daukan Qur'anin, abinda ake gudu dama shine ta wanke hannunta don kar ta taba Qur'anin. Najasa ake gudu, mu'amalar Qur'ani da jinin da yake fita najasa ne, kada a je ai kuskure jinin ya fallatsa ya taba Qur'anin. Shi yasa da Nana Aisha ta zuro hannunta masallaci tana wankewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kansa, yace ta miko masa abinda zai goge kansa, sai tace tana haida, sai ce inna haidatuki laysat fi yadiki, sai ce ai haidar ba a hannunki take ba. Kaga ashe kenan haidar ba ana nufin ita mai haidar ba, shi jinin haida ake nufi, ka a sa shi a masallaci. Amma idan mata suka nemi wato always abinda suke sawa na auduga da zai tare jinin, kaga ba za su iya mu'amala da wannan. Na biyu, malaman da suka ce sai dai ta dau juz'i. Me yake nufi juz'i? Ana yin Qur'ani ai juz'i, izu 10, izu 5, izu 20. Sai dai ta dau wannan, an haka ba ta dau Qur'ani duka ba. Wasu kuma suka ce a'a ba za ta dau Qur'ani ba kwata-kwata, sai dai ta dinga yin tilawa. So mace ta yi kokari lokacin da ba ta da jinin haida, ta yi kokari ta haddace ko ta haddace wasu surori. Idan ta shiga jinin haida sai ta dinga tilawa, ba sai ta taba Qur'ani ba, ta dinga yin tilawa. Suka ce wannan saddu zari'a ne na idan tunda wata ran za ta iya sa hannunta ta tabo jinin ta ga ko akwai ko babu, ta manta ba ta wanke hannunta ba, ta zo kuma ta kama Qur'anin. Suka ce wannan yasa aka fi rinjayar da wannan kaulin na ƙarshe. Ni ma kuma nafi ganin yafi dacewa, musamman yanzu da rashin tsafta yayi yawa, cewa ya kamata mace ta shiga islamiya ta yi hadda, ta haddace wasu surori ko ta haddace wasu ayoyi, idan tana haida su ta dinga karantawa a matsayin tana tilawa. Malam idan na manta da azkar na safiya ko na maraice sai da gari ya waye, na safa ne ko kuma sai magariba ta yi idan na maraice ne, shin zan iya yin sa a lokacin ya zama min kamar na yi sa a lokacinsa? To dama ai bukratan wa asila, zikirin safe ana yin sa ne bayan sallar asuba, zikirin yamma kuma ana yin sa ne bayan la'asar. Ana yin sallar la'asar ake so a yi shi, da an yi la'asar yamma ta shiga. Shi kuma wancan ana so da an yi asuba a fara shi. To idan mutum yana da wata larura bai yi bayan asuba ba, zai iya yi daga nan har kafin azhar. Haka mutumin da bai samu daman yi bayan la'asar ba, zai iya yi bayan magariba, zai iya yi bayan
isha, kamar wannan muktari ne, kamar farkon lokaci ne, bayan la'asar shine farkon lokaci, bayan magariba tsakiyar lokaci, kafin asuba shine kuma ake kiransa ƙarshen lokaci. To haka nan shi ma na safe bayan asuba shine farkon lokacinsa, kafin ai sallar duha shine tsakiyar lokacinsa, kafin rana ta zawali shine abin nan shine ƙarshen sa. Wanda ce malam yaya ta ce ta bani gadon ɗanta na ƙara jari da su, amma ba mu yi yarjejeniya ba, sai dai kawai ta ce min in an samu alheri na ba su abin da ya samu, saboda tana ganin na ɗauki nauyin yaron ta wasu ɓangaren. Malam haka ya yi abe ba a san ijara majahuliya, a yi yarjejeniya a rubuce, wabtalul yatama hatta iza balagun nikaha fa in anastum minhu rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. To fadfa'u ilaihim amwalahum nawa, haka dole sai a rubuta an san nawa ne. Na karbi kudin marayu miliyan 1, kuma zaka iya mutuwa ba a san nawa bane. Na karbi kudin marayu miliyan 1, duk wata 6 ko duk wata 3 ko duk shekara za a yi lissafi, abinda aka samu ni da nake juyawa na yadda zan dauki kaso 1, su kuma zan ba su kaso 2, sai a ba su kaso 1 su kashe a ƙara kaso 1 a cikin jarin. Zira na wani yake gaya min wani abu da ya na gwaninta ya burge ni sosai. Kudin marayu aka bashi 200,000 aka bashi lokacin, amma abin mamaki yana juya musu yanzu har ya sai musu gida na miliyan 3 a ciki. 200,000 nan hatta sai gida na miliyan 3, kuma yanzu akwai kusan miliyan 2 a hannunsa, ya sai musu gida. Yace tunda ina da hali ba na daukan komai a ciki, a samu 50,000 sai in ƙara sai ya koma 250, a samu 50,000 ƙara ya koma 300, a samu 50,000 koma 300 ta koma 350, 450, 500 har miliyan 1, har kuma miliyan 1 ita kuma za ta iya haifar da 200, ita ma ta kai miliyan 2 za ta iya haifar da 250. Yace ba na tabawa, sai na dauka ni abin da zan musu tunda ban dauki nawa na ba su ba, to nasin tunda ina da hali ba zan dauki wani abu a cikin abin da na juya musu ba. Kaga yanzu abin yayi albarka har ya sai musu gida. To irin wannan shi Allah yake so, shi Allah yake so a baka dukiyar maraya ka kula da ita. Allah yana son maraya kuma yana gaba da mai taba maraya. So 23 Allah ya kama sunan maraya alqur'ani. Wato no kaga Allah ya tura annabi Musa da Khadiru su je su gyara katangan marayu. Kun san harkar maraya ba ta wasa bace. Annabi guda ya je ya zama labor, ya zama burkila don ya gyara marayu katangansu. Wa amal gulamu wa amal jidaru fakana ligulamaini yatimaini fil madinati wa kana abuhuma salihah. Allahu akbar. Yace wannan katanga da kaga mun je mun gyara ta wasu marayu ne, su bi ne marayu a cikin wannan gari, babansu kuma mutumin kirki ne. Wa kana tatahu kanzul lahuma, karkashin katangar kuma akwai kuɗi, tunda ba masu amana a lokacin sai uban ya danyi wani dan rami sai ya saka kuɗin a ciki. To in katangar ta faɗi to za a iya samun kuɗin kuma masu marasa amana. To shine aka zo aka yaɓe katanga aka gyara musu har sai sun girma za su ga isharar da ya musu je su ɗauki kuɗin su. Wa kana abuhuma salihah. To kun ga ashe harkar marayu harka ce mai muhimmanci. Don haka ka je a yarjejeniya yadda ka taimaka musu nan, ka zo ka bata aikin ka kuma ka zo, saboda kuɗi suna bugun zuciya. In suka yawa sai zuciya ta fara raya maka, to kuma ya bar ma dai kawai ce musu ba a samu komai ba. Wanda ce malam shin akwai daga tsakanin sahabi Anas bin Malik da kuma Imam Malik dangantaka? Babu wata dangantaka tsakanin Anas bin Malik da kuma Malik bin Anas. Kawai dai suna ne, wannan sunan babansa yazo irin na babansa, wannan kuma yazo irin nasa, shikenan kawai. Amma ba su da wata dangantaka, la min qaribin wala min ba'idin. Wanda yace malam kwana nawa ne adadin kwanakin jinin nifasi? 40. Wata mata ta ce muna jira kwana 40 a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama idan muna jinin nifasi, shine jinin haihuwa. So idan ya dauke mace sai ta wanka, ko da ranar haihuwa ya dauke shi kenan. Ba wai sharadi ne sai ya kai 40 din ba. A'a, wani zai iya daukewa bayan kwana 10 da haihuwa, ko 5 ko 3 ko 2 ko 1. Wani kuma ya ta tafiya har ta 40 bai dauke ba, to sai ta wanka kawai ta ci gaba da sallata, ta ci gaba da neman magani. Wanda ce dan Allah malamai hukuncin wanda ya zubawa kaza kwanzabi ta kyankyashe. To malamai sun magana cewa
sauki ta samu akan nata ko wahala ta samu akan nata. Yawwa suka ce idan zubawa wata kaza kwan wata kaza ko kwan wata dabba ta kyankyashe to hawa uku ne. Akwai wanda yafi nata sauki, in nata ne za ta kyankyashe a kwana uku, amma wannan za ta kyankyashe a kwana biyu, kaga wannan ba laifi tunda ƙasa da nata ne. Akwai kuma daidai da nata, wahalar da za ta sha wajen guga tunda nan za ta gogewa da kwanciyar da dadewar da za ta yi daidai yake da nata, kaga anan ba matsala. Akwai kuma wanda za ta sha wahala fiye da nata, to wanda za ta sha wahala fiye da nata nan ne wasu malamai suke ganin ai ba a tausaya wannan kazan ba a tausaya mata ba da aka bata abin da ya fi nata wahala, amma ba laifi aka yi a shari'a ba, amma dai ba a yi aikin tausayi ba don an ƙara mata wahala ne akan to wani ya ce to wahalar mai tun da yanka ta zai a ƙarshe. Ai kamar risala ne da ya kawo magana dandake dan akuya, sai ce wasu malamai sun ce makaruhi ne dandakewar, sai ma ce Allah ba'asa bihi li islahil lahmi, sai misala ya ce amma babu laifi idan a gyara nama, shi ma kuma kamata ya ce yanzu asibiti ake zuwa sai a yi masa allura. Akwai wani abu da ake matsewa haka da shi, wani inji ne, in aka matse kawai aka jijiyar kawai za a matse, in aka rike ta shikenan sai ta kame sai jini ya daina zuwa. Maimakon wannan da ake danne shi a nemo reza, kai na a kama a yanka a cire kuma a nemi toka a zuba. Ka gani? Akwai kuma wanda ake tsora akan abu ma a dandatse, shi ne ake kiransa dandaka din. Duk waɗannan abubuwan na rashin tausayi, kaza ma fa da ake riko ta din nan kanta yana kallon ƙasa ma fa duk ba daidai bane. Mutane sun ɗauka wai tunda dabba ce sai kaga an shaƙe ta a jikin mota an matse ta. Inna Allah katabal ihsana ala kulli shay'in. Komai fa Allah yana son a yi ce da kyautatawa. Dan an ce dabba ce sai ka rike ta kanta na kallon ƙasa, ko kaga wani ma akuya fa zai rataye ya daure mata kababuwa ko ya rataye ɗaya na ya rataye ɗaya anan kawukansa a haka, ko ai musu lodi a durƙusar da su tun daga nan har Lagos. Ba za a tsaya su ci abinci ba, ba za a tsaya su tashi su huta ba, wai tunda dabba ce shikenan. Irin waɗannan abubuwa ya kamata mutane su gane addini fa na tausayi ne, har dabbobi ana tausaya musu. Yanzu akwai matar da ta shiga wuta saboda mage, ta daure ta ba ci ba sha har ta mutu, Allah ya sa ta a wuta. Akwai wacce ya sa ta aljanna saboda kare, ta ji kishirwa ta sha ruwa ta ga kare ma yana bukata ta bashi, Allah ya sa ta aljanna. Zaka mutane su daina daukan abubuwa na rashin tausayi a matsayin kamar wani abu ne ba komai ba. Malam mutum ne mani ya zo masa bayan magariba, kuma gashi lokacin sanyi ne babu ruwan zafi, kuma idan yayi da na sanyi za a samu matsala. Ya halatta yayi taimama ya sallar isha ya kwanta, kuma yayi asuba ma da taimama, sannan idan zai yi taimama zai sake kayan jikinsa, ko zai iya da bai janabar. Ai wannan yana da matsala. Wannan yana bukatar agaji. Wannan goron ma ai gora ne. Kai yanzu tsakanin idan misali ka ce da magariba ka ji sanyin ya sa in kai wanka zaka cuto min yadda kai taimama kai sallah. To amma daga nan a ce kuma har asuba ka rasa gawayi, ka rasa hita, ka rasa gas, ba wanzu wani da ya rasa yadda zai ba sai ya samu mai shayi, sai ya ce mai shayi a bashi shayi, tsuran ruwan shayin. Aka ce masa ai an zuba kayan ƙanshi, ya ce a shi yana son ruwan yake so, mara ruwan shayin yake so ya siya, ruwan zafi yake so ya siya ya je wanka. In kuma kai da wancan wanda aka zuba masa su tafarnuwa da su, kaga akwai matsala. To yanzu kaga gidan wanka ma an ce ana sai da ruwan, sai ka je ka sai ruwan zafi. Aunawa ake yi da na 20 da na 50. Da Allah ya rufa maka asiri, Allah ya kawo ɗauki. Wannan ya ce wani lokacin mun je jana'izar wani mamaci, lokacin da aka sake shi
aka saka shi a rami aka rufe, kawai sai wani mutum ya ce wai ƙasar da za a zuba mishi wai ta ɓangaren yamma za a fara turawa, sannan sai ta ɓangaren gabas ana so a fara bayani. To wannan lokacin da muke karatun muktasar, akwai Kano ta kasu a cikin Madabawa da kuma Salgawa. Kusan mafi yawan malaman fiqihu daga waɗannan ɓangaren suke. To su waɗannan ɓangaren suna fatawa cewa wace ƙasa ce tafi muhimmanci ga mamaci, ta sama ko ta ƙasa? Waɗanda suka ce ta sama ta fi ta ciki, sai suka ce ai ta saman ta ji karatun Qur'ani da kiran sallah da kaza da kaza, so da in an tashi bushashiyar za a fara zuba ta zama kusa da shi, ɗanyar ta ciki kuma sai ta dawo sama. Kisa sai a zuba bushashiyar a nan, sai a zuba ɗanyar a nan. Da an fara kwashe bushashiyar an zo kan ɗanya, sai a koma nan ɓangaren kuma ana zuba ɗanyar a nan, sai kaga nan bushashiyar nan ɗanyar. Su waɗanda suka ce a'a, ai wannan ta saman ita bushashiyar ai ta ji sabo, an yi sabo a kanta, waccan ta ƙasa kuwa ba a yi komai a kanta ba, saboda haka waccan ta ƙasan ita za a mayar masa, a fara mayar da ɗanyar sana a sake mayar da bushashiya. To sai zama wannan shine fatawoyi tsakanin waɗannan gidaje na fiqihu guda biyu. Saboda haka wanda ya ginu a wancan gidan na fiqihu shine zaka ji yana cewa a fara zuba ɗanyar, ma'ana wacce aka tarar daga ciki wacce take da danshi ita za a fara zubawa, sannan a maida bushashiyar yadda aka kwashe ƙasar. Wasu kuma su ce a'a, a fara zuba wacce take bushashiyar ta saman wacce aka fara kwashewa, to ita kuma za a mayar ƙasa akasin yadda aka haka abin, sai kuma wannan ta ciki kuma ɗanyar sai a nemo ta sai a zuba ta akan bushashiyar, ya zama waccan bushashiyar ita take bin jikin mamacin, daga ita sai tukwane sai shi. Wannan fa duk ba aya ba hadisi, ba aya ba hadisi. In ka zuba ta gabas ko ta yamma ko ta kudu ko ta arewa ko bushashiya ko ɗanya, kai dai Allah ya yafe masa kawai, ba wani taimako da wannan ƙasar za ta yi masa. Amma ka san karatu ne, in ya nuna to komai sai an masa mahalli. Kuma shi yadda ya zo a hadisi ma, so ake duk wanda ya je gurin ya zo ya ɗebi hannunsa haka ya zuba ƙasar da hannu sau uku, kowa ya zo ya ɗiba ya zuba sau uku, kowa ya zo ya ɗiba ya zuba sau uku, haka ya zo a hadisi. Sannan kuma inda ake so a shiga da mutum a mai da shi ta arewa, ta wajen kafa, tana ake shigowa da mutum a tsaye a shigo da shi. Mu kuma kaga ta nan muke ɗauka haka, sai mu sa shi a yamma, in aka sa shi a yamma sai a ɗauko shi sai a saka. Su ko abinda fuqaha suka fi so a shigo da shi ta wajen kafa, a dinga miƙo shi ana zuro kamar yadda za a ce shiga da kafarka, ai ta nan zai shigo tun da kansa zai zama a can ƙarshe. To haka suke so a shigo da mutum, amma wannan in ba tsari aka yi ba yana da wahala. Wahalarsa shine in mutum yana da nauyi ko kuma an kabarin kaɗan ne, to wajen a miƙo ɗin na wani sai ya tattake kabarin sai ya rurrusa. To shi yasa malamai suka ce wannan ɗin shi ma an so ne, in ba a yi hakan ba ma yayi. To kaga balle wata ƙasar gabas, wata ƙasar yamma, ta kudu, ta arewa, bushashiya ɗanya, ba abin da za ta wa mamaci. Zaka duk wanda aka yayi. Amma na gaya maka dai don ka san asalin matsalar ga inda ta taso daga hannun fuqaha'u ne, kuma nuna ilimi ce ta jawo haka. To Allah ya amsa mana baki daya, Allah ya gafarta mana zunubanmu.